Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bidiyon mu na farko kenan akan live trading session. Duk da yau ba ma sa ran zamu yi live trading session. Zamu yi by analysis ne ko kuma mu ce top down analysis na currency inda muka zaɓa wanda shine Nasdaq 100 ko kuma US Stock 100. Muna sa ran dan mugwali ne ko? Insha Allah. Zai ke tafiyar da harkar live trading. A wani sa'in za ku dan ji ni dan kaɗan amma dai mainly wannan bangaren dan mugwali ne insha Allah. Don haka ba ta ɓata lokaci ba bara mu shiga cikin Nasdaq. Muna ƙoƙarin mu yi loading ne account ɗin da za mu yi amfani da shi za mu yi amfani da raw spread ne na Exness a demo account as usual. Za mu yi amfani da ita wannan dala ko sa mun ɗan trial entry so da mu ga nawa za mu biya commission da sauran abubuwa. Za mu so mu fara analysis ɗin namu daga kan monthly chart. Amma ina tunanin gwanda mu fara surutu akan shi trading view ko? Trading view in general ba. Ya kama zo. Kusa da mic. Amma kamar ana ji na ni. To amma kuma ana jin ka mana. To ai kai ne ai ba a. Ba ji sosai. Yawa masha Allah. Screen ɗin da ya rushe min kaɗan gaba amma. Okay. Ya matsora da kai. Ba shaka. Normal. Nasdaq. Nas 100. Monthly time frame. Okay, masha Allah. Nasdaq 100 indices ne wanda basket ne ko a ce jimillar stocks inda suke ƙarƙashin ɓangaren technology na America. Manya-manyan su ne aka saka su a cikin basket guda ɗaya. Don haka kowanne yana da sashi a cikin 100% ɗin kaso ɗarin da Nasdaq ke tattare da shi. Don haka duk yayin da kaga Nasdaq on Nas 100 da motsin farashinsa wannan yana nuni ne ga lafiyar technological aspect ɗin America. So it is the top 100. Top 100. To idan kuma alal misali a kasuwar hannun jari ne kake so ka siya tunda shi wannan indices ne wannan measurement ne kai wannan kawai yana nuna lafiyar kasuwa ne. Idan kuma ya interest da kana so ka sayi kayan hannun jarin da suke ƙarƙashin Nasdaq ne za ka je ka mu'amalanci QQQ ne ko? Shine ETF ɗin idan ka saka kuɗinka a ciki hakika za a raba kuɗinka tsakanin wa'annan kamfanonin ya kasance kayi owning in pieces ɗin. Petitioning na shares na individual companies ɗin da suka accumulating ɗin Nasdaq ba? Shine. Yanzu dai bana jin ka sosai. To alhamdulillah yanzu kana ji na? Yanzu ina jin ka. Sai ka matsa kusa sai ka gyara kujera. Yawa. Nasdaq 100 shine kamar yadda Fela yake magana wanda za mu bibi farashinsa na yau da gobe insha Allah a matsayin yawa a matsayin farashin da za mu mu'amalanta insha Allah daga ina sa ran next week in Allah ya kai mu ko makamancin haka. Kuma datar da za mu kawo za ta zama kamar practical aspect ne na wanda yake bibiyar wannan pejin a koda yaushe ta yace zai iya mu'amalantar farashi a cikin kasuwannin hannun jari da kuma kasuwannin crypto ko kuma digital asset in general. So ga masu trade mabambanta a kowace irin kasuwa ba yana nufin cewa za a kawo shi bane saboda ya zama na an iyakance iya kasuwar forex haka ko crypto da sauransu. Illa iyaka muna so mu nuna yadda price action yake iya motsi ko kuma yake ba da information da yadda ake ɗaukar information ta kowace siga a kowace irin kasuwa. Tunda kaga ai shi kanshi Nasdaq ɗin asset ne wanda kusan a hannun jari harkar stock market yake. Wannan yana nuna alamun burbushin taken mu kenan cewa probably nan gaba za mu koma hannun jari. Yawwa to ga dukkan alamu kenan. Saboda
duk da yake ai shi platform din kaga gabaki daya yana magana nan educational platform ne. Educational platform ne, sai sa ba mu ware kowane fanni ba mu guda ware ɗaya ba. kowane fanni guda ɗaya ba. Na'am. Ta yiwu kila a can gaba ka iya ganin mu a kasuwar hannun jari ko a kasuwar crypto. Za ma ka gamu. Yau. Za ma ka gamu. Okay, kai imani ma kenan. Za ka gamu. To wanda ya fara bibiya tun daga yanzu an fara tafiyar da shi zai iya fahimtar abubuwan tun daga tushe, musamman kana kallon irin wannan videos din, wanda insha Allah a gaba bayanan za su fi fitowa tunda yanayin tafiya da hada abubuwa da dama, bangaren farashi ne, bangaren value investment, bangaren kasuwanni na normal economy, abin da ya shafi economy, abin da ya shafi finance da ma makamancinsu. A takaice dai wannan jimillar platform na Hausa Trade Board zai kawo ire-iren wa'annan, amma insha Allah dai ni ne wanda aka dan wakilta din, zan dan yi abin da ya sawaka daga farko a bangaren price action insha Allah. Akan live trade insha Allah. Da akwai mutane da dama da zamu gayyata kan platforms din, tunda da akwai ayyuka jimilla. To amma dai yau farkon abin da zamu tattauna shine cewa za mu yi magana akan wani time frame za mu trade, kuma wani irin trading style muke sa rai zai kasance shine tukunyar mu, abin dafawar mu akan wannan platform na trade board. Kwarai da gaske. Kuma sannan sai mu dawo mu top down analysis sa. Muna tunanin za mu yi amfani da trading style ɗin da muke kira da anko trading style. To menene anko? Na. Mahallin shari kawai mun saka masa wannan sunan ne kawai domin ya dan ba mu sauki wajen warware irin trading style ɗin da muke amfani da shi. To amma price action ne dai. Saboda su gane ba wani abu ne ba illa kamar yadda suke kirkirar mabambantan strategy na sunaye a ce CMC wane ne? ICT duka wani abubuwan. To anko trading style shi ma dai suna ne. Suna ne kawai. Abin da ya sa muke cewa anko shine cewa za mu kasance muna da time frames guda biyu, da karamin time frame da babban time frame. Na'am. Wanda a karamin time frame din nan zamu ke shigar da trade, muke exiting in trade, muna managing in trade mu da komai. Exactly. To amma zamu yi anchoring, zamu alkinta price action mu da tunanin a sound da ya kamata mu taka ne based on menene da higher time frame. Sosai. Da haka ana sara ne ko ana duban bakin gatari. To shine kaga dai kamar dai ni kamar abin da nake cewa kusan ina kiran shi da misali akwai big picture akwai small picture. Na'am. Yawwa to kaga anchoring yawwa na small picture ne dangane da aligning with the big picture yawwa haka yake kai tsaye. Kamar a normal generally misali kaga idan na ce ni misali dan kasuwa ne na mu ce irin kwari. To kaga idan ina so zan gudanar da cinikayya ta na shekara ɗaya, to kaga kenan zan kalli big picture. Amma wannan cinikayyar ba za ta yi ba sai ina zuwa kasuwa kullum yau da gobe to small picture. To shine kamar anchoring muna kallon in general gabaki ɗaya na yau da gobe, amma muna kallon sa matsayin babban motsi da kuma karamin motsi. Kana kallon takun da Tinubu zai yi idan zai farke ko zai samu ku dama. Yawwa idan suwaye manyan yan kasuwa suka shigo ya za a yi na haƙura, idan kananu ne abokai na za in shiga mu ci kasuwa tare da makamancin haka. To nan gaba za ku ƙara samun cikakkun bayanai akan trading style ɗin. To amma next abu da za mu magana shine cewa time slot ko? Amma kan ka shiga nan. Ina jinka. Afuwan wannan shine trading style ɗin da a wannan platform ɗin zuwa yanzu muka ware za mu yi amfani da shi. Saboda kada ya zama da akwai ruɗawa an zo da wancan gobe a can da wancan. Haka ne? Kowanne daga cikinmu da akwai tsarin ya ce ke mu'amalantar kasuwa, kuma a kowane kasuwa kuma da tsari, amma dai wannan shine muka yi tunanin mafi kyawun tsarin da za mu iya mu'amalanta akan screen. Kwarai da gaske. Kuma sannan mu koyar da jama'ar mu kuma su iya gane yadda za a yi mu'amala da price action. Yawwa haka yake wannan. Sai sa muka zaɓe shi. Tabbas. Da haka nan gaba idan alal misali ka zo kuma ka ƙirƙiri wani price action ko tsarin mu'amala da kasuwa wanda kai ka so ka mu'amalanta. Ko kuma gobe ka zo ka ga fela yana ɗin. Yana tsallan ba da ke to. Kakkace gaba ɗaya kuma haukata ka wannan nashi ne. Wannan nawa ne. Ka zo ka ina flexibility trading style ina babu ruwanka da shi. Babu ruwanka da shi ka rabu da shi. Shine. Abu na biyu mafi mahimmanci bayan mutum ya ƙirƙiri tsarin da yake tunanin zai mu'amalanci kasuwa shine cewa zai zaɓi lokacin da yake so ya yi trading a ko da yaushe, wanda mana tunanin yana da mahimmanci. So idan ka san lokacin da za ka yi trading za ka mu'amalanci wannan time frame ɗin
kuma za ka duba ka ga ya 'yan kasuwa suke mu'amalantar kasuwa a daidai wannan lokacin da me ke wanzuwa. Tabbas. To mun ware awa 3 ne a kowace rana insha Allah idan mun samu, idan ɗan Magode ya kasance available ko na kasance available ko wani sababbin 'yan kasuwa sun kasance available, za mu ke trading ne daga karfe 9 zuwa karfe 12. 9 to 12 kenan. Insha Allah. Awa 3 kenan. Tunda a kowane awa kandila guda 12 a 5 minutes. Kenan muna kallon kandila guda 36 kenan. 36 kenan? Haka yake, tunda 12 sau 3. 20 da 36. na gani. Shi kuma a wani awa kenan, tunda shi ne zai zama babban time frame ɗin mu, kaga kandil 3 kenan. Duk kandil ɗaya awa ɗaya. Yanzu bara in saka shi. Idan za mu yi amfani da indicator list. Gabaki ɗaya fara yi tunanin. Yawwa to kaga ya fita duka. Za mu gani. Ya an fara daga nan. Okay. From the first time that I said my sorry. Oh baby, I could for you. Zai kasance 207. Da akwai banci tsakanin server time da local time. Yawwa 32. Okay, 32? No, 36 ko kace ko? 36 ne mana. Tunda ina sa ran kamar 2 times 3 6 haka ne 36. Haka yi. 36. Yawwa. Daga nan 11. Zuwa daidai na. Saba time 11 kenan. A saba time 11. Mu kuma lokacin gidanmu karfe 9. Haka. Sa, to ina tunanin wanda shi ne. Ba nan gidan ba, lokacin ƙasanmu Najeriya ko? Ƙasan Lagos. Ko Kano ba? To shi kenan. To shi ne? Ko? To next kenan, mu yi magana akan trading style wanda shi ne anko trading style. Mu yi magana akan time frame ɗinmu da time slot ɗinmu shi ne mene 5 minutes kuma karfe 9 zuwa karfe 12. Haka. Awa 3 kenan. Next za mu yi magana ne akan monthly chart. Sa? Da kallon monthly chart za mu ce kai tsaye bull trend da ake. Haka. Ko dan Magode. Kai sosai mako. Small pullback trend ne. Ba a sala irin wannan. Amma dai ina sa ran kafin dai mu zo kamar top down kace da ko? Top down analysis ne. Yau mafi me zan ce ne? A takaice top down analysis yana nufin kallon kasuwa daga ciki da bai. Daga sama har ƙasa. Yauwa daga sama har ƙasa. To shine abin da yanzu zamu kalla. To idan kuka kalla year in za ku ga shekara ta 2024 zuwa 2025 zuwa inda muke a ciki 2026. A nan za mu mai da hankali sosai. Za ku ga ana da bull trend gabaki da pullback ɗin da aka samu ba su da ƙarfi. Wannan ya ta'allaka ne saboda shigowar AI ko? Kwarai da gaske. Ƙarfin a kasuwa da kuma tasirin yauwa. Irin su Nvidia da sauransu. Sosai. To wannan wannan watan wata ainihin Julai ya fara kasancewa biya ba. Da haka abin tambaya ne a nan shine cewa shin wannan zai kasance a matsayin biya ba ne ko kuma zai juyar da kasuwa. Support ɗin da ake da shi na farko ga wannan support ɗin wanda yake a top ɗin waje don November 2025. The other support kuma da muke tunanin shine cewa inda ɗan kasuwa za su iya tare ta shine menene kasar Diaba in last month. Ko? Da akwai wajaje guda biyu wanda su ma still za mu mai da hankali shine saman top of last month. To da haka wannan bull ba in zai iya kasancewa breakout ne wanda zai iya kasancewa acceleration kuma bull sun kirkiri gap kenan, sun kirkiri window, sun kirkiri abin da yan Japan sai kira da taga. Wata ka ainihin taga ballewar farashi ne da babu overlap a tattare da shi, ba a samu juya farashi da ya rufe wannan tagar da aka yi kira ba. Wannan duka alamu ne na karfin yan kasuwa. To duk da a bangaren fundamental da sentiment ana ta cewa da AI boom ya kusan zuwa ƙarshe, an kusa crashing.
to har yanzu dai ba a samu shine biya farashi cash dai ɗin ba bai ko? nuna alamun haka ba. Watakila wannan Amma tseren da ake watakila duka alamu. to ai abin da ke faruwa mu kallon chat ɗin da yake gaban mu muke. Ka zo a yi sel ɗin ka ga shiga. Shi kuma bigina yanzu ka gane tun da yanzu ayi kawai kasuwa tana bada kuɗi kawai tana bada kuɗi. Allah ya ce, Allah ya ce. Ba na dai ko da yaushe akwai trap. Kada ku ji na ce muku ba ta nuna alamu ba mutum ya fara ya je an so kuɗin bashi kuma ya shiga. Ta nuna alamu saboda sel ɗin yayi ƙarfi da yawa. Kowa zai yi tunanin yanzu ya samu riba ya kamata a ce fara rage kaya. Ya fara rage kaya. To a weekly chart za mu ga shi ma weekly in ya kasance an samu bullbars kuma sannan sai aka samu something like a babu ya pattern micro trading range for the past month kenan. Wannan ya nuna cewa da akwai trading range da akwai support a ƙasa da akwai resistance a sama kuma based on the moving average ko major move. Major move. Okay, so this is the 50%. Size of the trade range ba? Size of the trade range. To 50% ɗinsa. Saboda possibly yayi wannan leg ɗin da aka fara a da kake magana a wajejen 2022. Shi ne ke nuna mana major move based on the 50% price. Da haka a weekly chart idan alal misali bulls za su iya ballewa. Wannan shi ne zai kasance major move na farko ko? Target na farko. Idan sun balle shi sai mu amfani da leg 1 pullback leg 2. Idan bulls sun kasance sun yi nasara kenan. Amma da akwai distinct probability biya su yi rasa. Sosai. To da haka nan an zo support har kasuwa ta testa nan ta juya. To shin wannan yana nuni da cewa breakout din yayi failing kenan? Tunda ba an ma yi attempt ne amma ba a balle ba. Shin za a ko? Akwai alamun haka. To daily chart. Amma go daga daily chart. Saboda kaga ayi misali a weekly candle biyu ake yi a feda ta dawo ƙasa candle biyu ta dawo sama wala Allah ya zama kila setup din ya ci gaba ko ya karye a kowane lokaci. Haka yana nuna ƙarancin samun farashi ingantaccen da za a ce za a ɗauki swing. Saboda haka hesitation yayi yawa akwai alamun razani a cikin farashin. So kaga kai tsaye a daily chart abin da ya tabbatar yiwuwar ci gaba trading range ne ko kuma yiwuwar ɓallewarsa a koda yaushe. Saboda ya gaskata kansa wannan biya channel ɗin da aka samu ga ta nan ɗamammiya mara kyan gani wanda dukkanin wani wanda yake bayi zai ji annishuwar ya kamata a ci gaba da yin ta saboda raunin masu siyarwa a cikin kasuwar. So amma har dai bata nuna wasu alamu nagartacciya ba musamman fasa wannan trend line ɗin da aka zana zai iya zama barazana a koda yaushe komai na iya faruwa duk ƙarfin kasuwa. A ni waje na gaskiya dai za a iya rufe wa candle ɗin yau a matsayin bulba ni a waje an samu signal ba. Candle ɗin yau? A matsayin bulba. Saboda ai kamar yace ado da suke magana ko ana bayin ne one third at the bottom. To kaga kenan wannan juya farashin ya nuna kenan da akwai limit order a cikin kasuwa. Da akwai limit order. Ai musamman kaga low na candle ɗin da ya faru ranar Juma'a. So za ka ga ya testa low ne na candle ina jin wannan kusan wata ɗaya ma da ya wuce ne kenan. Wannan babatin wannan. Kuma kaga 50% the middle range of the trade range a nan kasuwa ta dinga. Akwai agreement a gurin sosai. Da akwai a yarjejeniya. nan kasuwa suke tabbatar da taking profit scalp na bias. To da haka nan wajen da akwai distinct probability cewa bulls ɗin sun nasara za su iya juyar da kasuwa idan aka samu signal ba. Sannan kuma da akwai distinct probability ɗin cewa wannan shine farkon tafiyar bias kuma ba za su giving up ba hatta sai sun ɓadda farashi a yi ƙasa. Yawwa amma kan mu manta fa da 80% ko? 80% of breakout fail. Yawwa a gurin na 80% of breakout fail. Kuma 80% ɗin ma guda biyu ne akan bulls akan bias. Sosai. Ko da sun ɓalle 80% of reversal ba zai succeeding ba. Haka yake. Kuma 80% cewa ko da sun ɓalle ba later succeeding a matsayin breakout ɗin. Sosai ma. To da haka bayin a nan wajen ya fi kwanciyar hankali saboda ko da an balle bayi in an tafi ƙasa a mutum zai iya ƙarawa. Major move za ka iya ƙara saboda farashin yana da nagarta.
abin da ya nuna a yanzu. To daily chart kenan. 4 hourly chart. Oi, siudi. 4 hourly chart trading range ne mai kyau. Gaskiya yake To kyau. amma abin tsoron shine cewa masha Allah. sell ɗin da aka yi na ƙarshe wanda ya tunkaro ƙasar trading range ɗin ya kasance yana da ƙwari. Ya cika ƙwari. Ya yi ƙwari da yawa kuma bulls ɗin da suka shigo duka attempt ɗinsu ya ƙare da jelani a sama. To wannan gaskiya ba show of confidence bane ba for the bulls. Ƙwarai da gaske. Da haka ko da zan goyin buy, zan raba kaso ɗarin abin da zan shiga daga ciki ne na saka kaso 25. Idan an ƙara samun signal mai ƙwari sai in daɗa kaya, ko kuma idan ta juyo na tabbata su ne za su juya kasuwar sai in ƙara. Sosai musamman ko in double button ya faru. Duk da yake wedge button akai a ƙasa kuma trading range. Amma hakikanin gaskiya babu wani bulls da hankalinsa ya cika da zai kokarin tarar wannan arari da kanko. Probably. Saboda zai fi kyau a samu double button at least ko ma wani iri ne, ko lower low ko lower high. Amma ɗaukar farashi a irin wannan wannan ɓallewa farashin ƙarfin gwiwar wanda zai sai kayan nan kam a jinjina ta. Saboda farashi ya sauko ne tun daga $30,000 ya yi waɗuwar sunkuru na kusan $2,000 sosai har zuwa $28,000. To wannan zai iya kasancewa abubuwa ne guda biyu, ko ya kasance vacuum effect ne sosai. BSW sun yarda cewa farashi ba za su siya a nan ba sai ta kai wani farashi, ko kuma ya kasance wannan alama ce ta karfin BS. Kwarai da gaske. To amma tun da price kaɗai muke kalla, wani son wani fundamental suka yi amfani da shi wajen yanke wannan hukuncin ba, we have to be very very cautious. Kuma da wannan surutan da ke faruwa akan AI, da akwai wani graph da na gani akan hira da aka yi da wata Kaila da Hassan bin Hassan. Okay, na ga wani graph da aka nuna na AI. Duka kuɗin da ake cewa na AI ɗin suna tsakaninsu suke ciyar da kawunansu. AI ɗin? Kuɗin da ke shigowa daga waje bai kai kuɗin da suka yi contract. Ma'ana ta zama kasuwar cikin gida. Kasuwar cikin gida ne. To kaga dai in haka ne wannan bam ɗin ne zai fashe. To ba mu san gaskiyar lamari ba, kuma duk da cewa gaskiya AI wani abu ne da yake canza mana rayuwa da something advantage, kuma ana jiran AGI, kuma ba a san me AGI zai kawo. Kuma fundamental ɗin yayi ne yana da rudani gaskiya gurin fahimtarsa sosai. Kuma ga matsalar da aka samu akan Nvidia da ƙasar China na wajen rashin shiga musu da chips, kuma sannan ga matsalar tsadar tokens. So da na ga kamfanoni da yawa sun register da platform on cloud, inda suke nuni da cewa suna signing da su domin amfani da token AI yanzu. To an fara samun matsaloli wanda a cikin wata ɗaya wata biyu sai a samu kamfani ya biya kamfani AI kusan $100 miliyan na abin da suka caje shi na amfani da token. To da haka kamfanonin da suke tunanin AI abin ne zai taimaka musu wajen rage ayyuka da sauran abubuwa, sun fara ɗaukan matakan rage amfani da AI. Sannan kuma amfani da token in bangaren su cloud da su ChatGPT ya kasance yana jahilin tsada. Kuma sannan Google na bangaren Gemini sun kasance sun kawo wani tsari wanda yake sauwaƙar da gyaran abubuwa. Bangaren wutar lantarki kuma a ƙasashen America da masu gonaki yawanci su Nvidia da sauran abubuwa suna so su kafa data centers ɗinsu a wajen. Kuma hakan ya yi nuni cewa 'yan ƙasashen ba sa so a zo a kafa musu data center, da idan aka kafa data center a ko'ina a ina za a yi noma. Gaskiya ne. Don haka za a ƙare da busheshen ƙasa sosai. To don haka an samu wani bottleneck a bangaren energy, kuma an fara samun bottleneck wajen kamfanin da za su biya kuɗi mai girma wajen mu'amala da AI. Kuma inda ake da energy ƙasar China ce, kuma ga abin da ya faru a kwanakin baya tsakanin Donald Trump da wannan, ban san ko sun gama sasanta rikicin da ke tsakaninsu ba. To dai da akwai surutai da yawa dai, baka san gaskiyar lamarin ba, amma ina tunanin price action ita ce mafi a'ala. Ita ce mafi a'ala, amma sai mutum ka san wanda ka san me kake. Saboda dukkan wannan surutun da muke ya rabu gida biyu. Wannan surutun da muke yi na harkar fundamental ba su wanda mutum za ka yi la'akari da shi gurin hada-hada ta hanyar kallon farashi. Sai dai wannan muna kallon sa ne a matsayin mu'amalar yau da gobe da mu muke cikin kasuwar technology, kamar yadda muka yi magana a farko, wanda wala Allah kila a gaba mu zurfafa bincike har mu iya fahimtar shin ya kamata ni investing ko kuma ba investing zamu ba trading zamu, tunda trading yana da bambanci da investing. Kuma bayanai da ake nema wanda za a yi hada-hada ko kuma a jibinci kasuwar investing
su ne fundamental saboda tunani akan balu da kuma yanayin nagartar shi kamfani. So shi kuma farashi gabaki ɗaya yana moving ne based on abin da ke gudana yau da gobe a cikin kasuwa. Kuma faduwar farashi ba yana nuna cewa rayuwar technology ko nagartar kamfani ko wani business ta zo ƙarshe ba. Sai dai yana nuni akan cewa ma in dai yana nagartar dama ce na ma a bi shi a ci gaba da hada-hada da shi. Saboda ai zaka ga a lokacin da aka samu .com crash. Shi ya fi kowanne fitowa ma sai daga baya sai Facebook suka zo. Sosai ma kuwa sosai. To don haka akwai kamfanonin .com kuma su suka yi nasara. Bayan kowa ya gama yakin a cikin game. Da haka crash idan ana nufin crash, yes, idan aka samu crash na AI, yes, da akwai kamfanonin da duka za su kare. Amma yanci crash abubuwa biyu yake nuna. Yana nuna kamfanonin da su da karan kansu suna iya generating, suna iya kawo kansu kuɗi. Tabbas. Wanda da kuɗin da suke kawo kawunan su za su iya mu'amalanta da kasuwa kuma su ci gaba da wanzuwa. Wa'innan ko da crash ya faru za su ci gaba da rayuwa. Sai kuma kamfanonin da sun kasance ba sa kawo wani value wanda suke karɓa daga hannun mutane. Kamfanin gabaki ɗaya ta'allaka akan kuɗin da investors da venture capitalists suka saka a cikin kamfanin. Don haka yayin da aka samu crash, wa'innan su ne za su fara karewa. Wannan haka yake tabbas. Da haka duka wa'innan shiriritan AI da ke gefe da saƙo idan aka samu crash su ne za su tabbas. Amma manya-manyan kamfanonin nan su Google da sauran abubuwa giwaye ne da bayan za su suna ci gaba da rayuwa a kasuwa. Wannan haka musamman su Google da su Nvidia. Tunda da akwai kasuwanni da ke buƙatar su. Za mu tsayar da top 10 analysis ɗinmu ne akan wani awali. Saboda shine zai fi ba mu dama mu transferring in knowledge ɗinmu yayin da muka zo an fara trading akan 5 minutes. Tabbas. Ya ƙara zooming in mana out akan abin da yawan zuko. Sosai. Shine cewa ga sell in zaka ga tight biya channel ne wanda babu pullback gabaki ɗaya a tattare da gaske aka yi ta. To kuma zaka ga attempt ɗin bulls ɗin guda biyu ne. Ya nuna rauni over. Sosai ya nuna rauni. Akwai gazawa sosai a cikin bull a gurin nan. Saboda dukkanin yankurinsu yana tabbatar da cewa su kankin kansu suna da shakku a cikin karɓar farashin. Dukkanin wani yunkuri da suke yi ne suna yin sa. In ma dai bias suna nuna alamun taking profit su kuma suna ƙoƙarin su ɗan yi scalp gudun dai ka a rasa na kunu. So ko makamancin haka. Amma dai farashin bai nuna wani ƙarfi da bull suke da shi ba kawo zuwa yanzu. Da haka yanzu an samu two pushes za a ce ko? Gashi nan. Wataƙila wannan bull bar ɗin wataƙila left shoulder ne, right shoulder ne ko? Zai iya kasancewa shine third push daga nan sai a balle zuwa ƙasa a bamu sai inda kasuwa za ta juya daga nan ba. Sosai. Wataƙila kuma bulls ɗin za su dawo amma gaskiya ni wannan ba waje ne da nake sa ran zan siya ba. Ai akwai abin da muke cewa kacako. Kasuwar kacako a Siriya. To surutun mu nan kenan ko? In summary, monthly chart ya kasance yana menene bull trend kuma last month ya kasance doji ba kuma this month ya kasance an samu biya ba. Har wannan abin ya bani tsoro na da tajela ne. Kai wannan abin ya faru kan ai ba daɗin gani. Yawwa. Ni ma ka sa na shiga shubha. Sannan wannan watan ya fara komawa wannan za a iya kasancewa irin kamar a hangima ne ko? Duk da zai kasance a cikin ka'idojin stabilizing ba. To amma idan wannan zai iya closing below zai iya kasancewa signal ba. Sosai ma kuwa. Don haka BS za su yi kokarin su kulle wannan gap ɗin. Idan sun kulle wannan gap ɗin me zai faru Allahu alam, amma hankalin mu zai tsaya ne akan wannan gap ɗin. Sosai ma kuwa. Idan muka je kan weekly chart. Triangle. An samu triangle, descending triangle. Inda an zo an riga an yi touch in 2 touches. Bulls sun samu signal inda za su yi going above. Shin za a yi succeeding ne ko biyar za su yi ƙasa, amma daga nan wajen ya nuna alamun bulls ne yake da kasuwa. Bulls ne a kasuwa tabbas. To amma sai daily time frame sai ya ƙara tuna asirin abin. 4 hourly sai ƙara nuna mana cewa fato duk da an samu double bottom ɗin nan kuma bulls sun samu signal. Wannan shan talilan sell ɗin da aka samu wani abu ne da zai saka sosai. Biyas suna buƙatar su dan maida ta koya ne baya kafin bulls su ansa. Wani awali sai ƙara tabbatar mana da raunin ƙarfin bulls ɗin da suka shigo kasuwa a yanzu. To ina tunanin a nan za mu gama bayanin mu fa insha Allah. Dan magori insha Allah za ku haɗu da shi a nan gaba. To masu sauraro assalamu alaikum insha Allah za mu haɗu a
live trading session na awa 3. Insha Allah. Ikon Ba za mu Allah. ki hosting ɗinsa ba ne ba, don haka ba lallai mu gayyace ku akan Telegram ba. To amma idan mun saka za mu ki recording in bidiyon bayan mun yi live trading session sai mu posta shi akan YouTube. To amma muna sa ran insha Allah hankali akwai ranar da za mu zo muke hosting in live trading session da za ka iya gani akan platform mu na kan Telegram. Haka yi. Shine. To, bisala.